wonnake nani na hande jamanuru wailake. Dad? Ya? Dad? Mene? Kai na yi latti haba. Dad? Mene kuma? Dad, ka manta ne? Yau ne za mu koma makaranta. Yau za ku koma makaranta shine kuke gaya min yau? Yanzu da na yi sama koya za ku yi, ku ganni ma. Mun gaya ma Umma. Kun gaya ma Umar ni bata gaya min ba. To ai mun sha ta faɗa maka ne tun jiya. Ha! To ni bata gaya min ba. Gashi ba kuɗi a gidan. Ai in za ku koma makaranta sai ku bani notice ko? Gashi, take, ko kuma na san ku da faɗa. Bari raba muku kowa da nashi, ke ga naki. Ke ma ga naki. Baba? Ke ce babba ko? Kai, bari ba ku ma. Bari ba ku biyar kowa da dala 500 gashi. Ku yi hakuri da wannan. Dala fa nake gani. Ke, ban da kuɗi a gida ban da naira. Kar ku damu ku tura mu account number ku zan tura muku miliyan ɗaya wannan semester kar ku kira ni bayan wannan. Kun ji? Dad, dama ashe abin da ake gaya mana da gaske ne? Cewa mun yi kuɗi ko? Dad, mutane suna ce mana kana sata kuma duk inda muka bi dariya ake mana ana nuna mu. Daddy, Ni barawo! mun gani a newspaper gashi nan mun gani a A wannan ai maganan banza A ne. intanet na gani, Dad. Ke, maganar intanet duk karya ne. Kun taba gani na a gidan wani na yi sa. Karɓi ga kuɗinka. Mu dai gashi ka karɓa. Gashi. Ba za ki karɓa ba? Amma Dad, da Allah tsakaninka da Allah. Salari ɗinka nawa kake ansa a wata? Kin gani? Salary ɗina kuke tambaya? Daddy, in Ina ruwanku me ya haɗa? Mina me kike yi? Daddy karɓa Ba za mu kuɗinka. ansa ba, ba ma so. Ba za ku Mun ansa saba Ba da mu ci yanda kuɗin muke sata da. ba. Mun saba da yanda muke da Daddy. Mun tambaye ka baka ba mu amsa ba to ina kake samo kuɗin Daddy? Daddy ungo kuɗinka Daddy ungo kuɗinka. Gaskiya ka anso kuɗinka. Wai waye koya muku? Waye ya gaya muku maganganu ne yaushe kuka zama 'yan sanda? Daddy ungo kuɗinka yanzu. No, ka faɗa mana nawa Kawo, ne salarin kawo. ka Daddy. Kar ku sake kira na ku ce kuna neman kuɗi. Na shiga uku. Ni ma na zama abin dariya. Ba ku kaɗai yake dariya ba hanni. Kai. Ah. Hello, Abdul Jabbar. Ina lafiya, hankali na a tashe yake. Da Allah ku cire ni a cikin wannan business din nan, wannan deal na office ku cire ni a ciki. Na ce ku cire sunana ban so. Na san oga ne ya sa ni amma ban so ku cire ni. Na fasa gaskiya wannan kuɗin ya zama min bala'i wallahi. Da waje da gida yanzu fa ba inda duk. Kai ku cire sunana ban so da Allah, I rather stay poor. Talauci ya fi min wallahi. Gwanda ku zan yi manajin abin da Allah ya bani da Allah ku zo ma. Ku zo gidana ku zo ku karbi duk abubuwan da kuka bani da Allah. Ku dai cire sunana ka gaya ma oga bana ciki. Na fasa tafiya. Ina zan gyara gidana. Ba inda zani. Zan zo ofis yau ba. Kai na zama abin dariya a gari ku cire sunana. Ha!